hanyar tabbatuwa a harkar ilimi da tsoron Allah shine ɗalibin ilimi ko malami ya zama yana da abun yi. Mun karanta ayoyi na alkur'ani da Allah ya tabbatar da dukkan manzannin Allah suna tafiya kasuwa neman na kansu. So babu dalili wani zai rungumi harkar karatu shi ya naɗe kafa yana jira a taimake shi. Yana daga cikin abin da larabawa kafiran ƙurayshawa suka dinga sukan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shi shine yawan zuwa kasuwansa da neman kuɗinsa. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا. وقالوا سكتي ما لهذا الرسول ميكي قوانا منزون معنا wannan wani irin manzo ne ya akulu ta'ama yana cin abinci wa yamshi fil aswaq sannan yana tafiya kasuwa neman kuɗi. Suka ce wannan wani irin manzo ne, kenan ya nuna annabi sallallahu alaihi wasallam ai ba zama yayi ba. To ba yadda za a yi ka ce kai za ka bi tafarkinsa kai kuma ka zauna. Shi yasa akwai laccocin da muka yi game da neman na kai. Mun yi ba a sunna sai da sana'a, mun yi komin gatan mutum ya nemi sana'a, mun yi laccoci game da abin da ya shafi neman na kai. Ba tafiyar sunna bace a ce ka naɗe kafa kai kana jira a taimake ka. Ba tafiyar sunna bace ka ce kai ka naɗe kafa kana jira a taimake ka. Kai kanka kana da haƙƙi a kanka, ‘ya'yanka suna da haƙƙi a kanka, iyalanka suna da haƙƙi a kanka, addininka na da haƙƙi a kanka, ‘yan uwanka da iyayenka suna da haƙƙi a kanka. Dole ka tashi ka nemi abin da za ka tsare mutuncinka, ka tsare mutuncin iyalanka, ka taimaki addininka, ka yi hidima ma al'ummarka. Jama'a muna fahimta? Saboda haka kowane matashi ɗalibin ilimi ya tashi ya tsaya, kuma karkare na sana'ar da za ka yi. Karkare na. Da yawa idan mutum ya kai wani mataki a ustazanci sai kaga yana ɗauka kamar ya fi ƙarfin abu kaza da abu kaza. Saboda haka idan mutum ya haddace ƙur'ani ya je ya shiga musabaka an buga da shi, to sai dinga ganin shi ya fi ƙarfin ya tuka keke napep. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne? Ko ya fi ƙarfin shi ya yi a caɓa? To kai da ka kwan a ciki. Jama'a mun fahimta? Saboda haka kowa ya tashi ya nemi ilimi don Allah, ya yi aiki da iliminsa, ya kuma kare mutuncin iliminsa. Jama'a muna fahimta? Amma karka yadda kana ɗalibin ilimi ko kana malami, yau a ganka a ofis ɗin wancan, gobe a ganka a falon wancan, gobe a ganka a ofis ɗin wancan, jibi a ganka a zauren wancan. Wannan ba za ka yi kima ba, kuma karantaswarka ba za ta yi kima ba. Kuma ba al'ada ba ce ta ɗaliban ilimi, kuma ba al'ada ba ce ta malamai. Allah ya samu dace.